Okay, ina jiran ka. Sai dai na gare zo ka tsaya da shi. Ya bushe hakan nan lafiya kuwa lafiya lau mama ba komai ba abin da ke samu anya ba komai ito na dan gida wani dan zazzabi ne kadan amma na ji sauki yanzu amma zazzabi ko na bi kai kika zama haka jikin ganda kika zama ko wasila kin ga bakin ki yanda ya fari sai hakan nan ba komai mama inda wani abu ki gaya mun baki da wanda zaki gaya wa dabuwanki wanda ya wuce ne mama da akwai wani abu da na zo na faɗa muku ai ko da Jamilu ma da ya ji ya faɗa idan ba a gaya muku ba ma ai sai gaya ma zai je gidan su can ya faɗa amma tun da ba komai ai ba abin da ya faru anya ina yake to yanzu Jamila ya tafi wurin aiki yau Lahadi ai suna zuwa aiki balle ma ƙarshen wata ya kai ai aiki ya musu yawa to amma dai baki a can abinci wannan zazzabin da kika yi ko a'a na ci abinci lokacin da kike zazzabi ai likitan ya bani maganin sa ni cin abinci Nasam
na boyi laifi na don mai tashi ya faina wai na ganne cikin tutai kai zaman ka dalla ka ina wancan wanda wallahi na canjo ta ne saboda ta dan ban problem sai kai da gari ci a dole ka ko sharewa baka yi ba shigo shigo mu tafi ni dai gaskiya yau ka ko ani ko a shi wallahi na rasa inda san kai ne ba dai da gidan awal yake takama ba ina san gidan awal kuma zan je same shi a gidan awal gaskiya duk yanda za a yi sai dai a yi ta gaskiya Wasila me paru aba mala tara tara kashi ko da Allah mutumi